Ala ingano afa. Ingano ya fa. Ingano ya ka fosine. Ingano ya. Alfagay hal warg salan charbon. Amma ise. Warmune filan sind bayrai, filan sind bayrai, filan siyakin bay manta amma ise no warga ce. Wannan char margu waral fagay kono. Warmu koy katal fag fo yan kan yan nongu fo. Imka warmu char margu warmu char no dalili kan filan su bay filan no go bay warmu war bayre ka challa gi chawe hal fo may no bayre yo su fo manda bor ku kan gan ka gine ni hay fo bay bora jahil no bor kul man bay gine no go bay du bore wala yo bor han no kan am te bor han no abadan zamhuriyan no kan bor kan ra'ago asaki barkar ra bayre go amman bay fo man bayre borhan numan bai ka kai bora gingine ngoyi hanana asai no bor mor wazra ni bon sifaya bor min bon muna gayyata jama'a saboda dindin da wata lokaci dai ya yi tafi da ma wajen masu nama to ya taro ma nan ba wani shi ba ya ɗauki ko da ba a yi ne en janvier Ablaye mai nam ning groti dukkan mura sai da nama na ko da mai sai da brochet da mai sai da roti da wata kalama shanu muna kai ta kowa da kowa saboda gidan rabo ya taɓa masu nama bere mata no roti mai Ablaye saba mata no habata agoza wata no ni ko murno tinki lobo le en janvier Ablaye ning de na fawa yo Songo akanomi aneni teno windai go nisi sangare hausan ciro dinin da gocar bandi an goro ko dugu fonda fen sai ko ni no kena fu to no di lakal tune ha to da man tafitin me ka kai zalen 2011 garau zalan 2011 garau jiri margi to gun gidi fa jirwacin ta ci wali guno jini oh am kaga la sabun sai safai ballan kulu dimi to mami to so matakan nigiti numo dir koy nir chabile premier janvier lan 2026 dir koy ni tura da bani numo ga dai sarfu fo kal sarfi yagga na majan na bandi iri koy ni way borno da bari